Izzar so na faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Ranka ya daɗe, Hajiya Nafisa ta ƙara umartata da na kai wa Jibrin naira miliyan 5 bacin wacce na kai wa tsohon manaja da safe. Ka kai masa? Ladan aikinsu ne fa. Ka kai masa, amma idan ka kai masa ka tabbatar ya baka shaida cewa ka bashi. Izzar so na faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Sama'ila Dadi. Da Allah ka kai ofis ɗin marketing manager. Za ta yi signing ta baka ka dawo da shi. Shi kenan ba matsala. Shi so ba zai ɓoye ba. Assalamu alaikum. Sannunku. Diyar mata ce ta ce na same ta ana. Haka ne, ta ce mai idan kin zo a kira ta. Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. Ranke da PE din ta zo. Mika mata wayan. Okay. Ranke daɗe gani na zo. Ki samu duka abin da na ce miki? Na samu wasu. Amma nan da ba da jimawa ba zan ƙara binciko miki wasu. Kuma akwai wasu abubuwa da dole sai a wurin Jamila za mu same su. To ki jira ni ganin zuwa yanzu insha Allah. To ranke daɗe. Na ga rashin yarda da zuwan Umar Hashim wurin taron nan a cikin idanunku. To amma ku sani, ni akwai abin da nake kallo wanda idanuwanku ba su kallo shi ba. Lalle za mu kawo wannan ƙarshen al'amari ne ta haka. Na fahimci wannan yarinyar. Zafin kanta yayi yawa. So take aiko wace a gurin wannan taron. Don haka ba za mu je wajen taron ba. Umar Hashim zai je wannan taron insha Allah. Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. Ina saƙon? Tozarci in dai ba na Ubangiji bane, to san bana jin tsoron sa. Kuma ina da yakinin cewa Ubangiji ba zai taba tozartar da gaskiya da masu gaskiya da ragon amana ba. Wanda ya fara kawo tsarin tsohon manaja ne. Amma kuma daga bisani sai Jibril ya ɗare kan aikin.
Kuma hakan duka ya faru ne saboda alakarsu da Saudat, wacce ta shiga jikin Hajiya Nafisa ta hanyar makirci da kuma nuna mata soyayyar ƙarya. Kuma an shirya za a mari Umar Hashim a wurin taron. Sunan wanda zai mare shi Malam Audu. To shi kuma batun hadarin fa? Da farko an shirya hadarin zai faru a motan Umar Hashim ne. Amma yanzu kuma tunda motan an fita da ita, ban sanya suka shirya ba. Amma dai tabbas sun shirya wa hadarin lallai sai ya faru. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ranke daɗe, ya kamata a ɗaga taron da za a yi shi yau, a bar shi sai gobe. Me yasa kike faɗin haka? Na fahimci kamar su Umar Hashim sun fahimci abin da yake faruwa. Lallai jikinsu zai iya ba su wani abu zai faru. Amma ba za su taɓa kawo cewa marin Umar Hashim zai a wajen wannan taron ba. To ranke daɗe, ba kya tunanin cewa kawo wani abu a ransu ba zai sa sani Umar Hashim zuwa taron ba? Inda a ce Umar Hashim zai ki zuwa wannan taron, da ya fuskanci tuhuma akan abin da ya sa bai zo ba. Saboda doka ce. Ni kuma da ita zan yi amfani na wanke shi da mari da hannuna. Don haka Umar Hashim ko ya zo taro ko kar ya zo, dole a yau sai ya fuskanci wulakanci na. Salamu alaikum. Amu alaikum salam. Malam Sali. Naziru dan Hajiya. So zan ma'aiki. Bismillah. Wai ku duk abin da ake a cikin ma'aikatan nan naga kamar ba ku sani ba ko? A'a. Me yake faruwa? A'a. Wai ba ku san ma abin da yake faruwa ba ku? A'a. Nazar ka faɗa mana me ne yake faruwa, ba mu sani ba. Ai abin ne da kunya da kuma nauyin faɗi. Shi yasa. To da na kowa da Karima a. Nazar! Ka ce me? Me kace? Me kace? Kamar mi? Haba Nazar. Wai me yasa rayuwarka take haka ne fi sabilillahi? Me ya sanya kai a har kullum ba za ka taba zuwa da magana ta alkhairi ba sai ta shari? Haba da Allah. To me na shari kan abin da na ji aka gaya min nazo na gaya min har na yi shari kenan yanzu? Sale. Na'am. Ni ba har yanzu ban gamsu da abin da yake faɗa ba. Shi ne. Wai kai wannan maganar da kake faɗa. Kai ka je ka tabbatar da hakan? Gaya man akai kuma na tabbatar kai abin da ake ciki ma yanzu Karima bata yadda ba har yanzu. To tabbas wannan abun sharri ne, wannan abun tungu ne, wannan abun makirci ne, wannan abun kullalliya ce da aka kulla, amma tabbas Karima ba za ta aikata haka ba. To Allah sarki Karima. Wallahi sharri aka mata. Yarinyar da take kamila kuma Karima sunanta duk ɗan gidansu an san mutanen kirki ne. Shi ne. Kuma ka tabbatar da cewa na kowan shi ya amsa ya ce shi ya tabbatar ya aikata wannan abu. Da ya amsa cewa shi kuskure ne aikin shedan ne. To wallahi Sale. Wallahi na kowa indi ya tsaya akan wannan maganar tasa ta sharri ta makirci wallahi zan yi masa kanshin mutuwa. Wai kai daɗi kake ji ne Nazir? Me ya kawo magana jin daɗi nan Malam Sani? Nazir, wannan yarinyar Karima adala ce, mumina, kamila, salaha, ba za ta taɓa aikata irin wannan abun ba. Malam Sani ai wannan mummunan fahimta ce kamar ni ba wani daɗi da nake ji, ni ma na ji haushi a cikin raina, ban ji daɗi ba. Okay, sojan ma'aiki, sai ma yanzu na ƙi da tabbatarwa wannan taron shine wannan abun da aka ce za a yi taro a ofis ɗin Hajiya Nafisa, shine wannan. To an zo wurin ka ga yayi daidai da tunanin da na gaya maka cewa mu je mu sanar da Umar Hashim kada ya kuskure ya je wannan taron. Gaskiya ne. Domin a alama akwai mugun abin da aka kulla masa. In dai har zaka je gurin taron nan, to ni na zaɓi da na haƙura
saboda ba zan iya jure tozarcin da zai same ka a gurin ba gaskiya. Wa alaikum salam. Ya ake ciki? Ranka ya daɗe. Mun je mun tambayi mai gadi kamar yadda ka ce mu tambaye shi a cikin hikima. Amma mai gadi ya tabbatar mana da cewa Nani ta fita da motar Umar Hashim. Kuma ranka ya daɗe, mai gadin ya ce ya ji sanda Tanimu ke ci mata ta ji. Ko da na ji. Ranka ya daɗe, ko dai sun fahimci abin da muke shirin aikatawa ne. In dai har sun iya fahimtar haka, to daga cikinmu akwai wani wanda yake fitar mana da wannan sirrin. Wa alaikum salam. Sojan maiki. Sallallahu alaihi wasallam. Ranka ya daɗe. Ya wasan dai. Mun samu labarin abin da ya faru da Karima. Ta haka ne muka kasa daure zuciyarmu. Ya sa mu zo mu same ka. Tabbas wani abu ya faru, amma yanzu kuma komai ya wuce. Saboda idan ka kalle ta, za ka iya tabbatar da haka. Gaskiya ne. Sannu Karima. Yawa sojan ma'aiki. Kuma ranka ya daɗe, mun samu labarin taron da za a gabatar a yau. Akwai manufar ci maka mutunci. Kuma mun samu labarin ne ta inda ba jita-jita ba. Saboda ka muna roƙonka don girman Allah kada ka je wannan taron. Na san duka kuna kokarin ganin cewa wani abu bai faru da ni ba. To amma ina so in faɗa muku idan ban je gurin wannan taron ba, ina so in faɗa muku akwai wata matsala wacce take ita ce za ta iya faruwa wacce ta fi wannan. To amma kuma wanda ya tsaya ga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuna ganin akwai abin da zai iya cutar da shi ko kusa? Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Wani haka yake. Assalamu alaikum salam. Hajiya Nafisa ta ce na kawo maka naira miliyan 5. Na gode, Malam Baɗayaji. Ni ma ina godiya, amma ya kamata ka bani shaida cewa ka karba. Wani shaida zan baka Malam Baɗayaji bayan shaidar ka kawo ni kuma na karba? Idan baka bani shaidar ka karba ba, ta ya zan iya gamsar da cewar na baka idan bukatan hakan ta taso? To ni ba zan ba da shaidar na karɓi kuɗi ba, domin ko ba ni ne na buƙaci ka kawo min su ba. Ranka ya daɗe, ai ko da ya kawo tsohon manaja sai da ya sa hannu sannan ya abin nan. Ai ya kamata ranka ya daɗe ka sa hannun mana ko? Na kuwa ni ba zan sa hannu ba. Kaga idan zaka bar mun su ka bar mun, idan kuma zaka koma da su ne ka koma da su. Kai da za a ba wa kyautar naira miliyan 5 har tsoron sa hannun me kake haka? Kai kaka gaya min magana, ka ji da abin da yake gabanka. Ina so ka gane wani abu da kake cewa za a bani kyautar naira miliyan 5, ka kalle ni da kyau. Kaga na yi kama da gajiyayye ne? To ba har gara ma gajiyayye ba, wanda idan an bashi an san halal zai ci. Amma kai idan ka ci wa'annan kuɗaɗen ka san wuta za ka ci. Kai malam ka daina gaya min magana kaji? Kai rufe mana baki. Da kai nake ko da shi nake? Ni san ba na magana da gawa, don haka ka ja bakin ka rufe min shi kawai. Tunda ka ce a koma da shi, bar a mayar musu. Baɗayaji, ni kuma zan nuna maka bambancin ƙwarewan aiki da kuma sanin makamarsa. Wannan kuma kai ka jiyo. Tilasirin ya yi sosuwa. Duk wanda izo akan bukatarsa Allah ka biya masa. Bayan Allah an fito daga sassa daban-daban, saboda idan ka lura
duk satin duniya kakan samu mutane na kowane bangare na Najeriya nan ba ta inda ba a zuwa sakamakon nasarori da Allah yake badawa. Shi yasa muke ƙara yi wa Allah maɗaukin sarki godiya bisa ni'ima da Allah yi wa Malam Abubakar Bilhaƙi akan kowace irin matsala idan ya ba da taimako ake samun nasara. Yana duba ka da izinin Allah idan magani da ya ce magani za a baka kuma ka warke kenan har abada ka rabu da matsala. Idan ruwan addu'a ne yana duba ka da ce ruwan addu'a za a baka kana amfani da shi da yardan Allah har abada matsalanka ta kare. Me ya da ke yanzu? Na da ita ne kawo ta domin ta samu lafiya Allah ya nufa. Da menene matsalar ta? Yanzu tana gani? Tana gani ta komai tana gani. To alhamdulillah haka yake so. Yarinya barkan ki. Nan da katon ciki. Ki kuma al'abata. Zai yi kamar misalin zan haifa mai ƴaƴa uku. Amma yanzu gashi a cikin sati biyu Allah ya yaye mu babu. Allah sarki akan matsalar ne. Shine na zo zan yi godiya ubangiji Allah ya ƙara. Jama'a assalamu alaikum. Alaikum assalam. Wannan baiwar Allah da kuke ganinta Allah ya jarabce ta da wani ciwo. Ta ce cikinta ne ya kumbura yadda ka san za ta haifi ƴaƴa uku. Kuma ta daɗe da matsala haka ne kuma ta zo wurin Malam Abubakar Bilhaƙi ta yi masa bayani ya ce ga abin da za a yi. Ta ce yanzu Allah ya ɗauke jinyar wannan cikin gaba ɗaya saɓe gaba ɗaya cikin sati biyu Allah ya ɗauke jinyar. Ta ce yanzu godiya ta zo yi wa Malam Abubakar Bilhaƙi a kan wannan jinyar Allah ya raba ta da shi. Allah ya baki larin shaida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu barkanmu da haka. Farko ni ne Malam Tasiu mai maganin aljannu na Maradi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni haka aljannu garanta ne a wajen babana. Ni ba ɗan shi bane. Kamar yadda mutane suka sani ina gudanar da aiki na haka ne na mara. Kun san shaitani kala-kala ne. Akwai na ije, akwai na gamu kuma akwai na gado. Akwai kuma aljini wanda ake ce da shi namijin dare mai hana ɗaya mata armi wanda za a gani yawanci bai bar mace ta armi kwata-kwata. Wani kuma zai bar ta yi arma amma bai bari ta haihu. Shi kuma wani za ka gani an yi arman kuma tana haihuwa amma kuma zaman lafiya bai samu tsakaninta da mijinta za ga suna ta yawan samun saɓani. Haka ne lamarin yake. Sannan akwai aljini wanda yake ɓata mutum dukkan lamarin shi. Za a gani mutum bai samun ci gaba. Wani ɗan kasuwa ne yana kasuwanci sai gani kamar kasuwancin zai tayi amma kuma sai ga ya baya. Wani shi kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya gama amma kuma aiki sai ya ki samu. Mutakar yana da wannan iska. To da izinin Allah ni duk inda kake a faɗin duniya in dai ka samu lamba ta kai tsaye ne zan raba ka da shi da izinin Allah haka ne lamarin yake. Sannan kuma ni yanda aiki na yake. Kun san aljani akwai cututtukan da yake zuwa mutum a jiki wani kuma wasu ajiya ne ake musu cikin jiki. To yanda lamarin yake kamar in kama shi ni sai na sa duka kayan da ya sa cikin jikin mutum ya tattare shi sannan in ba shi musulunci kuma in kora shi da izinin Allah ya barka abada. Sannan ni inda aiki na sha bamban da saura kamar misali a ce ya zuba ma cuta kana jin ciwo a jikinka duk inda kake ko ta waya ko a fili zan ce ka sa hannu ka rike wurin in ka rike wurin kamun ka saki ne za ka ji wurin ya bar ciwo nan take haka ne lamarin yake mutane sun san yadda lamarin yake. Idan ana son gani na amaraɗi to alaɗan sulhu ne za ku zo masallacin jingile ko a ta gabas da an zuwa a kan Malam Tasiu. Ka faɗo matsalarka jami'an musu baka kulawa. Alhikima. Muddin ka gwada mu kai da kai na kaza ka yabawa. Alhikima. Duniya ta yarda mu muke da faɗa da cikawa. Alhikima. Mai tamkar gayya an yaba mana alhikima mai disi. Nasara ta samu sanda ta ma alhikima ce. Duniya ta yarda an gamsu da alhikima ne. Muna matuƙar nuna godiya da kuma fatan alkhairi a gare ku al'ummar jamhuriyar Nijar domin kun nuna mana kara da kuma halacci na rikar cibiyar alhikima hannu biyu wajen amfani da magungunan mu akan larurorin ku. Magungunan mu magunguna ne masu tsafta da kuma inganci. Mun sarrafa su sun zama na ruwa domin sauwaƙa muku a wajen amfani da shi. Kuma muna ba da magani a kowane irin lalura. Al'ummar birnin Yamai da al'ummar Maradi da al'ummar Tawa kai al'ummar jamhuriyar Nijar baki daya cibiyar mu ta alhikima ta yi alkawari wajen yakar cututtukan da suke damu matsalolin sanyi hawan jini ciwon suga cututtukan aljanu da cututtukan sihiri muna ba da magunguna
wanda suka dace da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lafiya jari, ku yi amfani da magungunan alhikima domin inganta lafiyar ku. Muna matuƙar alfahari da ku, al'ummar jamhuriyar Nijar. Muna godiya. Duk mai son haɗa kayan lefe da wannan lalle namu na Sajikan sai ya tuntuɓe mu a kasuwar Kofar Wambai. Ko kuma ya tuntuɓe mu a kasuwar Sabon Gari domin samun shahararren wannan garin lalle na Sahan. Ko kuma kasuwar Kurmi da ke nan cikin garin Kano. Za ka iya samun wannan garin lalle a ko'ina a faɗin Najeriya. Wannan lallen shine zaɓinmu, shine zaɓin mazajenmu. Albishirin ku 'yan mata masu son gwangwaje fata su da irin kayayyakin kira ta fata ta zamani, kamfanin DGA Nigerian Classic Limited suka samu muku da wannan ƙayataccen kaya wanda za ku kawata jikinku da shi, musamman amare da kuma 'yan mata masu kwalisa. Adres ɗinmu yana nan a Bello Road by Unity Road, Sabon Gari, Kano. Domin neman ƙarin bayani 0813-44-44-818 ko kuma tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka 0901-70909. Muna da lalle na zamani wato lallen Sajikan babba da karami ko kuma lallen Sahan babba da karami, ko ku tuntuɓi dilan mu Alhaji Kamal Saddaunan Waka. Wannan lalle za ku iya samun sa babba da karami, lalle na gwangwajewa lallen Indiya ne. Muna kira ga al'umma masu kallon mu da kai da ke da ku yi kokari ku zo MA dan canji. Idan baka san gari ba to saurari daka. MA dan canji Nigeria Limited shine katafaren kamfani ya tamkar da dubu na sayar da atamfofi, leshina, shaddoji, gejna, yadika da dukkanin nau'ikan sutura da za ku suturce jikinku cikin aminci, jin daɗi da kwanciyar hankali da karamci. MA dan canji Nigeria Limited na nan a lamba 80 titin IBB bayan Sani Abacha Stadium da ke Kano, sai kuma reshen mu da ke lamba 15 layin yan nono gidan Agwal mai dan kwali a saman Bene kantin kwari a birnin Kano. Za a iya kiran mu a 09021111744 da kuma 09136365351 don tattaunawa da mu da kuma ganin samfuran da muke da su a manhajar WhatsApp, ta yadda bayan kun zaba kun kuma darje mu kuma mu aiko muku da su har inda kuke a cikin kankanin lokaci. MA dan canji Nigeria Limited, idan ana dara bid da uwa ake. Izzar so na faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Nan kai daɗe, saman kwarewa da makaman aiki kana ganin ya tafi da kuɗin. Hajiya Nafisa ta ƙara umarta ta da na kai wa Jibrin naira miliyan 5 bacin wacce na kai wa tsohon manaja da safe. Ka kai masa? Ladan aikinsu ne fa. Eh ka kai masa, amma idan ka kai masa ka tabbatar ya baka shaida cewa ka bashi. Ranka ya daɗe. Me yasa ka bari ya koma da wannan kuɗin? Saudat. Na'am. Ni ne fa asalin chief accountant na wannan ma'aikatar. Saboda haka duk wani tuggu wanda ya shafi harkar kuɗi na san shi. So yake kama ni, shi yasa ya ce lalle sai na bashi shaidar cewa na karɓi wannan kuɗin. To amma ranka ya daɗe. Ba Hajiya Nafisa ce ta ce a baka ba? Ranka ya daɗe idan ka sa hannu ka karɓa? Menene a ciki? Ko ba haka ba na kowa? Haka ne mana, haka ne. Ba ki san me ake nufi da cewar na bashi shaidar cewa na karɓa ba ne, shi yasa kike wannan maganar. Amma ni da na san tsarin aikin, na san abin da yake nufi. Ranka ya daɗe, na tuno. Ɗazu muna tattaunawa da tsohon manaja. Muna magana akan hadarin motar da Umar Hashim zai yi. Bada yaji ya shigo, yaji muna magana. Wallahi ranka da ke jin shi ya je ya same su ya gaya musu. Na kowa hakan ma zai iya faruwa. Amma ina so ku gano wani abu. Sadaka da sun makara. Domin kuwa bakin alƙalami
ya bushe. Na saura kuɗi da muka yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikas salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ranka ya daɗe na kai wa jibirin kuɗin nan. Sai dai ya ki yarda ya bani shaidar ya karɓa. Hakan yasa na dawo da su. Jibrin yana da matukar wayo. Kuma ya fahimci matsalar. Shi yasa ya ƙi baka shaidar cewa ya karɓa. Kai ka koma kai masa hakan. Me yasa kuma haka? Idan ba kai masa ba, wata matsala ce za ta ƙara fita. Idan zai yi ƙoƙari ya haɗa ka da Hajiya Nafisa ne. Wai ranka ya daɗe, yaushe ne za ka daina rarrashin waɗannan mutanen? Kuma da kake cewa sabuwar fitina ce. To ai yanzu haka ma a cikinta ake. Wala Ali ka aikata abin da na gaya maka kawai, ka ji ko? Shikenan ranka ya daɗe. Wani ba zai koka ba, ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so ba ya duban isa in ba shi zai yi ba. Ana Ali, ya dai menene yake faruwa? Kan maganar kuɗin da Hajiya Nafisa ta ce na kai wa Jibrin ne. Ba na ce ka kai masa ba? Baka da matsala, kar ka damu za ka iya bayanin ka, ita ma shaida ce. Na kai wa Jibrin kuɗi amma ya ce ba zai bani shaidar ya karɓa ba. Hakan ya sa na dawo da su. Amma yanzu mun yoya da Umar ya ce na koma na mayar masa saboda gudun kada wata fitina ta ƙara faruwa. Almari ya san inda kansa ya take shi yasa yake so ya zille. So amma duk da hakan ya ƙara sanya kansa cikin rami ne. Ranki ya daɗe, ai dama kin faɗa. Ba zai ba da shaidan ya karɓi kuɗin ba ta cikin daɗin rai. Ka ji abin da ta faɗa ko? To amma shi tsohon manaja da na kai masa ai ya bani shaidar ya karɓa. To ai shi tsohon manaja ba wurin kuɗi ya taɓa riƙewa ba. Shi kuma Jibran a da shi ne a matsayin chief accountant na wannan ma'aikatar. Kaga kuwa ya san illar yin haka. Yanzu matsalar ta bayyana ƙarara. Ko iyaka haka ma ya nuna mana cewa wannan kuɗin haramtattu ne. Don haka kada ka mayar masa, ka je ofis ɗinka. To amma fa Umar zai min faɗa. Kaga Malam Ali, shi fa Umar Hashim da iyaka maslaha yake so ya gyara wannan ma'aikata. Mu kuma idan mun lallaba mun ji tauri, to sai mun murza ta yanda zaka ji a jikinka. Don haka dole Jibrin zai kai ƙarar kauran Hajiya Nafisa. Kai kuma ka ƙara tsayawa akan cewa lallai sai ya baka shaidar cewa ya karɓi kuɗin. Ranki ya daɗe, idan Malam Ali ya gaya mata wannan maganar, za a iya samun gagarumar matsala. Wannan gagarumar matsala ita muke da bukata yanzu fi. Malam Ali, ka je ka yi abin da na gaya maka. To shikenan ranke daɗe. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Hello? Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ranke daɗe. Ali Ibrahim bada ya ci ya kawo kuɗi da kika ce ya kawo mu. Amma kuma bai bani ba, ya koma da su. To ya kai haka? Kan ya ce na bashi shaidar cewa na karɓa. Ni kuma na ce mishi a'a, ba shi da hurumin yin haka tunda sako ne daga gare ki. Shi kuma shi ne ya ce ba zai bayar ba, ya tafi da su. Kuma sannan ranke daɗe kafin ya fita daga ofis ɗin nan. Ya gaya min maganganu marasa daɗi kuma yana nuna cewa ke ma baki isa ba. Oke, ka zo yanzu, ina jiran ka. Oke, ranke daɗe. Fidausi, ranke daɗe. ki je ki cewa da ma'aji ya zo yanzu nan, ina tsangare shi kuma ya taho min da kuɗin da na bashi ya kai wa Jibran. To.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ranki ya daɗe gani. A gaban ki aka shirya wannan taron da za a mari Umar Hashim ko? Zainab, ki gaya mata gaskiya. Irin ki ya daɗe a gabana ne. Ina so ki karanta min suratul Ikhlas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Suratul Ikhlas tana kadaita Ubangiji shi kadai ne. Don haka ina so ki dauki alƙawari tsakaninki da Allah. Za ki gaya min dukkanin gaskiyar da kika sani. Na ɗauki alƙawari tsakanina ga Allah. Zan faɗa miki dukkan abin da na gani na gaskiya ranki ya daɗe. Saura minti 5 lokaci zai fara. Ya kamata ku hanzarta ku halarci wurin taron. Ni ma insha Allah nan ba daɗewa ba. Zan zo wurin Allah yadda. Wurin. Yawa. To yayi ba matsala. Nagode. Gaskiya Umar kai mun uzuri. Na yanke wa zuciyata ba zan iya zuwa gurin taron nan ba. Me yasa kika faɗa haka? Babu shakka duk wanda ya dogara da Allah Ubangiji zai isar mar. Lokuta da yawa duk abin da Sajiya Nafisa suka shirya maka kana samun nasara. Asali ma sai dai a cikin wannan al'amarin ka ƙara samun ɗaukaka. Gaskiya yanzu jikina ya bani Ubangiji ya shirya mana jarrabawa ne. Gashi kuma ka sa hannu. Kuma idan har muka je wannan gurin ba mu san abin da za mu fuskanta ba. Magana ki gaskiya ne Karima. To amma shin idan Ubangiji ya shirya zai jarrabe mutum, shin muna da wata dabara na kauce mu hakan ne? Tun da Karima, mu yi kauya duk abin da ya same mu, mu yi imani da haka. To amma lalle ki sani idan mun fada a wannan lokacin, ina so ki sani cewa to lalle akwai nasara tana nan zuwa. Daɗin sofircin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban Izza in ba shi zai yi ba. Izza ba Wallahu galibun ala amri. In ba so za a yi ba. Salamu alaikum. Ranke daɗe ga Malam Alin nan. Ranke daɗe, barkanki da wannan lokaci. Barka. Na aika maka da saƙo ka kai wa Jibrin kuɗi. Haka ne? Eh, haka ne, kuma na kai masa. Ka ce ka kai masa? Eh, na kai masa, kamar yadda kika umarta. Kuma ai gashi nan. Ban kai maka ba? Malam ka kare na min hankali mana. Da ka kai min cewa kai dole sai na baka shaidar cewa na karba. Da na ce ba zan baka ba. Sai ka koma da su. Ita Hajiya ba haka ta tambaya ba. Umarnin ta kawai ta tambaya na cewar na kai maka kuɗi. Kuma na cika. Batun cewar sai ka bani shaidar ka karba. Wannan kuma abin da ya shafi ofis ina ne. Ina ganin ka kwana biyu ba ka rike da wajen. Shi yasa ka manta yadda tsarin yake. Ranke daɗe, baɗa ya je yana so yi wasa da tunaninmu. Shi yasa yake sako azanci a cikin rashin ɗa'ad da ya mana. Baɗa ya ji kake ko? Eh, amma asalin sunan Malam Ali nake. Dama akwai wata doka da za ta iya cin karo da umarni a cikin wannan ma'aikatar? Ranke daɗe, cewar da na yi Jibrin ya bani shaidar ya karɓi kuɗi, wannan bai ci karo da umarninki ba ne. Asali ma shine umarninki kuma shine tsarin dokar aiki. Amma idan zaki ce na ba wa Jibrin kuɗi, bacin kuɗin nan ba nawa bane, na kamfani ne.
shi kuma ya ce ba za ya ba da shaidar ya karba ba, to hakan me yake nufi? Anan ya saba da dokaki. Ka ba shi kuɗin yanzu. Kai kuma ka ba shi shaidar ka karɓa. Amma ranke daɗe. Kai abin da na ce maka. To ranke daɗe ai nan ba ofis ina bane. Ina na gwan takardar da zan ba shi shaidar cewa na karɓi kuɗi. A takardar. Ga kuma bira. Na barki lafiya ranki ne. Tun da baɗa yaji yake zuwa wajena, da tsoro a cikin idanunsa yake zuwa. Amma a yau na fahimci babu wannan tsoron. Wannan tasirin ba nasa bane. Da yiwuwar yana so ya ja rigima da kai domin ya rusa wancan aikin, kai kuma baka gane haka ba. Ka bari idan burin ya cika sai ka rama aniyarka. Lokacin taro ya karatu, ka je. Godiya nake. Izzar so na faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Kina burge ni, na gode, kin dace da Sadiq. Na gode, za ki kyau a matsayin matarsa. Na gode, amarya Sadiq ni ce, uwar gidan Sadiq da sani babu wai. ƙarya kike a yi. Albishirin kuma abota kallon fina-finan Hausa musamman masu kallon YouTube channel mu da muke kawo muku shirye-shirye nan musamman. Ko zuba ido ki sha kallo. Allah ya tsine miki albarka. Shirin daga ofis. Shirin ni da mijin yayata shiri ne wanda muka kawo muku kashi na 1, kashi na 2, a yanzu haka kuma kashi na 3 yana nan tafe. Ni da mijin yayata. Soyayya da Sadiq yanzu na fara. Ban fahimce ki ba. Kuma ni san Sadiq yanzu na fara. Na kamu da san shi. Me yasa ina ki warke akan namiji guda daya? Na so ki ɗauko gawar Sadiq wallahi ta fi ƙarfin ki. Turka-turkar da suka buga sabon salo ne i bayyana, turka-turkar da suka buga sabon canji ne izo, a ina lissafin ya fara kuma a ina zai kare. Wani zai raba ni da kai dan autan maza. Ni ce wallahi ba zan ci gaba da zama a cikin gidan nan. Kun yi faru ne? A gani ne a ciki. Ni da mijin yayata sun buga bindiga sai dai a ruwa ta tashi, a wani lokacin kuma a cikin ruwa ake yayin bindigar. Me yasa ba ka ɗaukan shawara ne? Saboda shawara cuta ce. Kana ina ne Sadiq, lokaci ya yi da ya kamata ka bayyana min kanka a rayuwata. Amma matsayawar muna rayan ni kuma zan baki mamaki akan Sadiq. Saboda yake. Soyayya ce. Allah ya isi tsakanina. Ni da mijin yayata kurman baki kurman mai lissafi ne. Ku subscribe ku danna kararrawa a tashar mu mai suna Rayuwa 24. A nan ne kadai za ku fara kallon wannan katatan shiri. Ni da mijin yayata. Wannan shiri zai rika zo muku ne duk ranar Laraba misalin karfe 8 na dare. Haka sai ku tara ni da mijin yayata. Ba in hizba ba, ko duniyar sojoji za ka ɗauko sai dai ka ɗauko. Mashirin wannan shirin Musa Adam Ramus wanda ya bada umarni Usman Adam. Rai dangin gora ne, zamani yayi ne, sutura kuma adon jiki ce.
A kamfanin giya ɗaya tudu Universal Concept mun tanadar muku jerin kayayyaki don ku fito ku yi kwalisa tun daga atamfofi, materials, laces, kampala, shadda gezna, Swiss lace da sauran kayayyaki na gani na faɗa. Muna bayar da sari cikin sauki da kuma gwangwaje masu sayan daidai. Giya ɗaya tudu Universal Concept muna nan a shago mai lamba 10 da kuma 11 Lukoro House da ke Unity Road kantin kwari a kanan Daba, Najeriya. Ko a kira mu a lambar waya 09066552362 ko 09135469777. Hakanan ana iya magana da mu don yin sayayya ta online a lambobin da muka ambata, sannan mu aika da kayan har inda ake bukata ba tare da wani tararrabi ba. Giya ɗaya tudu Universal Concept da dukkanmu an yi kurunkus. Al-Fuad Islamic Research Center ta fito da wasu sabbin tsare-tsare don taimaka ma tsarin lafiyar ku da tsara ku akan abin da ya shafi magungunan gargajiya na addinin Islama. Ke farin cikin sanar da daukacin al'ummar da ke hudda da ita sani cewa wannan shahararriyar cibiya da ta yi fice wajen kawo muku magungunan gargajiya da addinin Islama ta mai da magungunan ta na ruwa irin na zamani don sauƙaƙa masu sayan magunguna a wannan cibiya. Ta ce wannan tsari zai taimaka wajen inganta lafiyar ku da ma samun sauki wajen shan magani. Wannan cibiya mafarkinta shine ya za a yi ta faranta ma daukacin al'ummar da ke hudda da ita domin tsari da tsare-tsare akan abin da ya shafi inganta lafiyar ku. Al-Fuad Islamic Research Center cibiya ce ta kware wajen bayar da magunguna daban-daban na abin da suka shafi rayuwar ku, wanda suka hada da na ciwon sanyi, ciwon suga, ciwon kansa, hawan jini, ina masu ɗauke da cutar nan ta HIV/AIDS, ina maza da mata masu matsala kan abin da ya shafi haihuwa. Garzaya wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center wanda take da babban ofishinta a cikin garin Kanan Dabo, tana nan a Zoo Road Amana Plaza kusa da ShopRite da ke cikin Kanan Dabo. Take kuma aika magani a ko'ina a fadin Najeriya. Take da wani katafaren reshe da ta bude a cikin garin Maiduguri. Suke da kuma babban wakili wanda zai kai maka magani har gida. Wannan cibiya tana da babban ofishinta a jamhuriyar Nijar a cikin babban birnin Niamey, inda daga nan ne ake aika magani a duk inda kake a cikin jamhuriyar Nijar.